na da bai cika. Allah rinka salatunka gummujin suka da safiya. Muhammadu kairar kalki mafi cika da hakikar gaskiya. Sa'alihi da sahabbai mazan farai yau sun bar duniya. Da ganin koyi ilin hannun su da mun tafi daya. Ni da kai muke so kai na riƙe a lamurana. Soyayyar ka a zuciya ta zauna. Daɗi na soyayyar ka yasa ban gane kowa ne. Daga soyayya wata gari mun hau jirgi na masoya zai kai mugun shi masoyi ne. Kuje na mamaki don ku akwai wata rana za ta iso ne alkhairi. A ranar ne za mu yi murna da soyayyar sama aiki ne abba a wurin fati. Manzon mu shugaba ne wanda bai kamar ma masoya ne. A ranar mutum kwaka ka so da kanka ma'aiki ne ka ce da su wanga masoyi ne. A ranar ne zan yi farin ciki da soyayyar ka mafi alkhairi abban alkasim. Manzon mu shugaba ne Ahmadu mai gidan mu da abin yaban mu mai haƙuri da juriya. Kunta habibina maulana salli wa sallim al-mustafa habibi. Khaira khalqillahi labbaika habibi sa'alta al-ana hubbika kathira. Inta wahat rasuli ja'imin sahibul bishara. Karimi azimi khaira khalqillahi ahlan sayyidi wazidi. Rabbi zidni hubbir rasuli wasba'u habibi. Inta maulana karim inta awwal wa akhir. Habibina sahibul risala. Ya Rabbi salli ala Mustafa habibi. Khaira khalqillah kullihim. Ya ta'ala ahadin bila shariki. Ya rahimar bawan ka zai yi aiki. Zana yo haramar tafiya cikin suruki. Ka yarda in kunna ne cikin habibi. Wanda ka yo tun babu komi. Ka ce shi shi ne tsira. Al-Mustafa fiyayye sayyidi wanda bai da tsara. Mai nufi a ran tsayuwa hasken da yake haskaka kowa. Wanda bai taɓa saɓo ba don shi kalamin ce. In ta yabo ga sahibul